yayi ya daga. Da farko dai suna na Sarhabilu Kabir SK Mani, wanda aka fi sani da SK Mani mai waka. Wannan sako ne ga al'ummar Najeriya baki daya. Wannan cuta da ta shigo ta coronavirus, ku kalle ni da kyau, wannan riga ce zan dinka, duk wanda ya ga ta yi daidai da shi to ya dauka ya saka. Don haka ya Allah, duk wanda ya assasa kawo doka a Najeriya ta hana yin jam'i na sallar Juma'a, babbar rana mai albarka, ranar da tafi kowace ranaku a cikin sati, a ce wai a hana mu yin sallar Juma'a, wa iyaz billahi. Kuma al'umma musulmai mu goya ma doka baya. Duk sanda ibtila'i ya hado a duniya, me ya kamata a yi? A koma ga Allah, a koma ga Allah, a roƙi Allah kan Allah ya yaye mana. A rinka yin nafila duk sanda mutum zai sallah, kafin ya sallah ya yi nafila raka'a biyu, bayan ya gama sallah ya yi nafila raka'a biyu. Wannan shine abinda zai kawo mana da dukkan cutar da Yahudu da Nasara suka kirkira. Amma a ce wai sallar Juma'a za a hana musulmi, wa iyazu billahi. Kan cuta, wa ya halicci cutai? Allah subhanahu wataala, kuma shi ya halicce mu. A'a, shi kenan dan cuta ta zo sai mu daina bautar Ubangiji, a'a. To ya Allah, dukkan wani mai son bin doka irin wannan, ya Allah ka tarwatsa shi, ya Allah ka ragargaza shi, ya Allah dukkan wanda ba kishin addinin musulunci, ya Allah kai ƙasa da shi. Ya Allah, ba wanda na kware mahula a Najeriya, kuma ni dan karamar hukumar Mani ne, dan cikin jihar Katsina ne. Yawa, dan cikin jihar Katsina ne, babu uban da na kware mahula. Duk wanda bai san ci gaban musulunci, ya Allah kai ragarga da shi, ya Allah ka tarwatsa shi. Wannan doka wanda ya asasa shi, ya Allah kada kai bari ya zauna lafiya, ya Allah kakka bari ya zauna lafiya, ya Allah.